بسم الله الرحمن الرحيم. At-Taysir Center for Languages and Islamic Studies makaranta ce da aka kirkire ta a shekara ta 2018 a garin Alkaleri da ke jihar Bauchin, Najeriya. Koyar da yaren Larabci ta yanar gizo na ɗaya daga cikin abin da wannan makaranta ta ba shi muhimmanci. Ajin Diploma aji ne da yake koyar da ɗalibai Larabci na tsawon wata 6. Darasi na farko daga cikin darussan da ake koyarwa a wannan aji shine kalmomin Larabci, ma'ana al-mufradatul arabiyya. Darasi na biyu kuma shine zance da Larabci, ma'ana al-muhadathatul arabiyya. Sai darasi na uku kuma shine dokokin Larabci, ma'ana an-nahwul arabi. Na hudu kuma magana da Larabci, ma'ana at-ta'bir al-arabi. Darasi na biyar labaran Larabci, ma'ana al-qisasu al-arabiyya. Muna karatu ranakun Juma'a, Asabar, Lahadi a kowane sati, da misalin karfe 8:20 na dare zuwa karfe 9:20. Naira 10,000 ake biya kuɗin rijista domin shiga wannan makaranta. Ana gudanar da karatun ne ta hanyar manhaja na WhatsApp, inda ake ba wa ɗalibai damar yin tambaya akan duk wani abu da aka yi a cikin darasi wadda ba su fahimta ba. Sannan kuma ana ba su assignment, wato aikin da za a je a yi a gida. A takaice dai ana samun nasara 100% ta wannan hanya da muke karantarwa. Hakika ɗalibanmu sukan yi farin ciki kuma sukan koyi yaren a ƙanƙanin lokaci ba tare da wani shan wahala ba. Wata 6 na cika, za a yi jarabawa kuma a ba wa ɗalibai certificate, shaidar cewa sun halarci wannan makaranta, wadda wannan certificate ɗin zai iya musu amfani a rayuwarsu ta gaba. To muna fata za ku yi ƙoƙari ku shiga cikin wannan makaranta. A tuntuɓe mu a nambar wayarmu da ake gani kamar haka. Sai mun ji ku, a huta lafiya.